wallahi malam kage wadannan jagorori wallahi malam tun a duniya da kage yadda rayuwar su zata ai duwani policy da dan kasa ba zai ci abinci a sauki ba policy banza ne inde dan kasa ba zai iya cin abinci a sauki ba policy ya zama policy banza to su ma rabkana suka yi sati mai zuwa insha Allah za mu yi magana kuma akan rabkana a cikin masu mulki wani an bashi mulkin bai san me ake yi da shi ba har ya gama wallahi wani sai ya je gaban Allah tukunna a fara karanto mishi labarin mulki sai kaga shi har ya nema har ya yi har ya sauka bai sani ba yanzu kuma zai kwashe abunda ya girma wadannan mutane ina gaya muku wallahi bin tausayi ne wallahi duk wanda shiga wuta bai dame shi ba bin tausayi ne ba dama ka saci kudin jama'a ka je Allah ya fi maka ba zai yi ba yanzu waɗannan yara da suke rayuwa haka waɗannan yara da suke rayuwa why zai ya fi maka hakkinsu an ɗauki biliyoyin dukiyansu an baka ka je kana ka samu a kasa a raba na son zuciya kuna gina gidajen da kuke so kuna shiga mototin da kuke so waɗanda aka ba su dukiyarsu suna rayuwa a cikin irin wannan rayuwa why zai yafi maka wannan masibin Abu Zarrin da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam muqami Annabi ya ce mishi kana da rauni wajen gudanarwa ya ce mishi ina baka shawara ya ce mishi kuma ina son ka wallahi ina so maka duk abin da nake so maka ina ya ce ko mutum biyu aka ce ka shugabance su karka shugabance su kaga soyayyar gaskiya ke soyayyar gaskiya ke ka je kai ta ɗebo maka kanka rigima so ba talakawa ne kadai wallahi abin da su kun ga mutanen nan wallahi su kansu abin tausayi ne duk wanda ya shiga cikin amanar al'umma duk wanda ya shiga amanar al'umma wallahi ba zai gama lafiya ba to masu dukiya ku shiga hidimar al'ummar ku ku taimaka musu da abinci ku taimaka musu da hanyar gudanar rayuwa abubuwa sun tsaya abinda yanzu mutanen mu suke magana kawai abinci ba wanda yake maganan wani abu ko tadi ake ba wanda yake tadin maganan ilimi ba wanda zaka ji yana tadin wani abu a rayuwa a yanzu bayan abinda da zaci wannan gaskiya ne ko ba gaskiya bane magana ne kawai na abinda da zaci akwai wanda shekaran jiya mahaifinsa ba lafiya aka kawo shi asibiti za a kwantar da shi ya ce a rubuta musu magunguna da za a rubuta su koma gida ya ce ba yi da kuɗi ba yadda za a yi wannan dottijo a ce a ajiye shi a gida da aka zo ake maganan ya ce wallahi tun da safe a gidansa ma ba a ci abinci ga sunan dukkan jihohin kowace jiha mai kokarin makwalta yake asibiti bai gyaru ba a yi kwalta asibiti bai gyaru ba a yi kwalta kwalta kuma a cikin gari asibiti ba asibiti mai kyau a yi kwalta a cikin gari lissafi dai lissafi na hankali ka faɗi asibiti da ka san kai tsaye za ka tafi a je a duba ka a matsayinka na talaka to ku waɗanda kuke da hali ku shiga cikin al'amarin al'ummarku ku shiga hidimar al'ummarku waɗanda suke da abinci su fita da abincinsu waɗansu har yanzu suna nan da masaran da shinkafan asto a jibke ka fitar ka rage ka sayar Allah sai ya sa albarka
yana daga cikin abinda kowane mai dukiya ya kamata ya lura da shi shine ita dukiya taimako baya tauyeta baya tauyeta annabi yace thalathatu uqsimu alaihinna annabi yace akwai waɗansu abubuwa guda uku zan iya rantse muku da Allah yadda na gaya muku annabi yace ba da ku taba ganin canji akai ba wa uhaddithukum hadithan fafazuhu annabi yace zan ba ku waɗansu bayanai ku kiyaye sai yace ma naqasa malu abdin min sadaqa annabi yace sadaka bata taba tauye dukiyar wani bawa ba ba fata talauta shi ba ta tauye ta ta rage ta annabi yace zan rantse muku da Allah sadaka da taimakon jama'a bai taba tauye dukiyar wani ba wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba a wata riwaya ma naqasat sadaqatum min malin annabi yace sadaka bata taba tauye wata dukiya ba wai dukiyarka taimako kake yi sanadiyar taimakon ka kare annabi yace ka nemi abin da ya kare ka amma dai ba taimakon jama'a me yasa saboda hadisin bukhari annabi sallallahu alaihi wasallam yace ma min yawmin yusbihul ibadu fihi babu wani gari da zai waye bayi za su wayi gari a cikin sa a ce yau an wayi gari face a wannan inin illa wa malakani yanzilan face akwai wadansu mala'iku guda biyu da suke sauka a wannan inin wannan da shi bayin Allah suke asuban farko duk shigowar asuba ta fari Allah zai saukar da mala'iku yace ku yi musu addu'a dayan zai ce Allahumma a'di munfikan khalafa Allah mai ciyarwa mai taimakawa Allah ka bashi maiwa na abin da ya ciya wa yaqulu al-akhar dayan kuma zai ce Allahumma a'ti mumsikan talafa Allah duk wanda ya rike ya hana ya kiyaye taimaka Allah ka talafar da abin da ke hannunsa wannan addu'an karbabbiya ce ko ba karbabbiya bace Allah zai sa su yi addu'ar kuma ba zai karba ba duwaye wangarin duniya Allah kan sa waɗannan mala'iku su yi addu'a wa bayin Allah duk wanda zai cire dukiyarsa ya taimaka addu'ar shi mala'ika na farkon Allah ka mai mishi gurbin abin da ya ciyar wannan kuma ko masu hankali sun yarda mai bayarwa baya rasawa eh dayan kuma zai ce Allahumma a'di mumsikan talafa duk me riƙewa ya hana ya ki taimakawa Allah ka talafar da abin da yake hannunsa ina jin a cikin suratu saba'i ne Allah yake cewa qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayrul raziqin Allah yace kul ka ce musu inna rabbi lalle ubangiji na yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru la Allah shike shimfida arziki malala ma wanda yake so daga cikin bayinsa sannan kuma ya kame daga wanda ya ga dama wani idan ya fita sai yayi ciniki cinikin ya bashi mamaki wani kuma cinikin da zai ce fane da shi ma babu Allah yace to ni nake haka wa ma anfaqtum min shay'in Allah yace duk abinda kuka taimaka da shi kuka ciyar da shi fa huwa yukhlifuhu to Allah zai mai muku gurbin abunku zai mai ko bai mai ba